Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ga ci gaban labarin matashiya. Haidar, ka saurare ni da kyau. Tun da ka dawo Abuja kake fama da ɓacin rai. Ni ma kaina har sanda babanka ya rasu ban san menene haɗin su da Alhaji Hashim ba. Amma dai yanzu zan faɗa ma abin kaɗan da na sani game da shi. Mami dai ta gyara zama. Alhaji Hashim ya kasance abokin babanka tun suna yara, amma kuma ba sa wani mu'amala sosai duba da san duniya da san kai irin na Alhaji Hashim. Sanda suka taso, babanka ya kasance ɗan babban mutum, haka zalika shi ma Hashim. Amma kuma kamar yadda na faɗa maka, san duniya irin na Hashim da ƙaninsa ya sa baban shi ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Saboda abin da suka aikata ko kafirai ba za su yi ba. Mami tsayawa ta yi jugum, sannan ta ci gaba. Babu abin da za su nema wajen babansu da ba zai musu ba. Sai rana ɗaya Hashim ya shiga siyasa. Shi dai babansa ba wai ya amince ba ne, amma bai yarda da ya yi ba. Hashim ya nemi gwamna a Kano ya faɗi zaɓe, amma shi bai san ƙaddara ba ko kaɗan a rayuwarsa. Ya ci gaba da neman sanato, nan ma dai ya faɗi. Sai da aka sake zagayowa wani zaɓe, nan ma Hashim ya fito takara, amma kuma ba a nan ya tsaya ba. Yana cikin nema sai suka haɗa baki da wani abokinsa da ƙanin nasa, suka je wajen boka domin su yi winning election. Boka dai ya sa Hashim da ƙaninsa su yi having sex kuma a gaban abokinsu, sannan su kawo mai sperm bayan sex ɗin. A nan ne suka yi abin da boka ya sa su. Aka yi election aka gama. Hashim ya zama sanato, amma kuma duka promise ɗin da ya yi wa wannan abokin nasa ya ƙi cika mai. Shi kuma abokin ransa ya ɓaci duba da wulaƙancin da ya yi mai, har ya sa aka kore shi a ofis ɗinsa. A nan ne dai ashe abokin ya yi bidiyo clip ɗinsu sanda suke aikata wannan aibin. Ya je ya tura wa baban shi Hashim. A nan babansa Hashim ya yanke jiki don baƙin ciki ya mutu. Bayan shekara 2 gwamnati suka kori Hashim a kujerar sanato, sannan kuma suka ƙwace dukiyar gwamnati don bin mata da yake yi yana ɓata wa gwamnati suna. Gashi ya gama Westin gadon babansa da ya bari don ya zama sanato, hakan nan dai ya dawo ba shi da komai. A nan ne ya kira babanka don su yi mitin ya ɗan ba shi jari. Shi kuma babanka ya yi alkawari ba zai taɓa taimaka mai ba, amma kuma yana taimakawa mamarsa. Tun lokacin da babanka suka gama mitin ɗin nan, ba a wani jima ba ya fita daga hayyacinsa, ya daina gane komai, sai dai a kwantar a tasar da shi. Kai kuma lokacin kana London shine ka dawo ka gansa a wannan halin. Mami dai hawaye ne ke sauka a fuskanta kawai, saboda tana tuna mutuwar mijinta. Aliyu je bai ce komai ba, ya wuce ɗakinsa ya rufe. Fuskarsa ta yi ja, tsabar kuka, yana tunani kala-kala. Shin ko dai Hashim ne ya kashe baban shi saboda baƙin ciki, tunda har zai iya yin iskanci da ƙaninsa? To, ba abun da ba zai iya aikatawa ba a kan duniya. Tunani iri-iri dai Aliyu ya dinga yi, duk ya zama abin tausayi. Ita kuwa Hanifa ma bata san me ke faruwa ba, tana ɗakinta abinta. Gari ya waye, rana ta fito, yamma ta fara yi, amma har yanzu Aliyu ya kasa fitowa daga ɗakinsa. Mami dai hankalinta ya tashi, don zuciyar Aliyu Haidar idan ya ɓaci to akwai matsala. Mami, wai ina yaya Aliyu ne? Yau fa ba mu haɗu ba, har na je sukul na dawo. Ko ya sake tafiya ne? Hanifa ta tambaya. Mami ta zaunar da Hanifa ta fahimtar da ita komai. Hanifa ita ma sai kuka. Ta tashi ta je ƙofar ɗakin Aliyu, ta fara nokin, amma komai bai amsa ba. Yaya Aliyu,
can I come in please? Hanifa ba na son yin magana yanzu, ki je gobe za mu yi magana dare yayi yanzu. Aliyu ya faɗi, ya Aliyu please dan Allah dan annabi yaya Aliyu ka buɗe. I am missing Baba, I want to see you yaya Aliyu. Please I want to be close to you, I want to feel loved and protected yaya Aliyu. Hanifa kuka take yi har da majina, tana ta gurnanin kuka abin tausayi. Shi kuma Aliyu yana jin wannan kuka da Hanifa take, kawai ya yi sauri ya je ya buɗe mata ƙofan ta shigo, ya rungume ta. Hanifa dai kuka take yi ba tsayawa ga ƙaran bala'i. ‘Yan uwa ku biyo mu ji yadda ci gaban labarin nan yake. Assalamu alaikum wa rahmatullah.